Na baba Ari ka san wani abu? No! Ba za mu daina faɗa ba. Kuma ba za mu daina kuka ba. Yes! Ba za mu daina takaici ba. Yes! Domin mun yi rashi na Abba Kyari wato mataimakin kwamishina. Yes! Domin Abba Kyari ɗan sanda ne na daban. Yes! Abba Kyari zaki ne mai tsorata karnai. Abba Kyari jajirtacce ne. Yes! Abba Kyari mutum ne da bai tsoro. Abba Kyari mutum ne wanda mutane suke masa lakabi da aljanni. Yes! Domin duk dare duk daji yakan kutsa shi da mutanensa. Yes! Abba Kyari baya da tsoro. Sai samu al'umman Najeriya ba za mu taɓa yin farin ciki ba sai ran da aka ce ga yau ga Abba Kyari ya yi fari. Yes! Abba Kyari dukkanin wanda ya zalunce ka Allah ubangiji ya saka maka. Abba Kyari dukkanin wanda ya so tozarta ka wallahi ba za ka tozarta ba, shi ne tozarta. Yes! Na baba Ari a duk lokacin da azzalumai suka ji an ce Abba Kyari hanta su kaɗawa take. Yes! Saboda shi baya jituwa shi da azzalumai. Yes! Abba Kyari wani tsabtaccen mutum ne a cikin al'umma. Abba Kyari mai gaskiya kamar littafi. Yes! Abba Kyari mutum ne da bayan shakka faɗar gaskiya a duk inda take. Yes! Muna mai roƙo ga shugabanninmu su ruwa ga tsaki Yes! dan Allah dan annabi a shiga lamarin Abba Kyari. Yes! Sakar mana mai cetonmu, a shiga lamarin Abba Kyari, a sakar mana mai tausanmu. Yes! A shiga lamarin Abba Kyari wanda yake shiga daji domin raba mu da 'yan ta'adda. Abba Kyari Allah ubangiji ya fito min da kai lafiya. Muna nan muna jiran ka da ikon Allah. Yes! Gaskiya za ta halinta Yes! da ikon Allah nasara ta wuce. Allah ubangiji ya fito min da kai lafiya Abba Kyari. Mu al'umman Najeriya muna maraici, mu al'umman Najeriya muna maraicinka.